Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jinin Sadiq Sani Sadiq ya halatta domin ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wasu daga cikin 'yan izala suke faɗa. Shin gaskiya ne hakan ya zagi Annabin? Mu saurari bidiyon nasa. Kai, yau magana ba ta siyasa bace. Magana ce da zan yi akan waɗannan munafikan mutanen da kuke kokarin karantar da mutane wannan hadisin, kuke kokarin kai iyayen Annabi wani guri da ba za ku iya kai uwarku da ubanku ba. To bari ku ji. Wanda ya kirkiri wannan hadisin da wanda yake kokarin karantar da mutane wannan hadisin da wanda ya yarda zuciyarsa ma ta yarda cewa wannan hadisin sahihi ne, to Allah ya tsine ma uwarku albarka. Uwarku da ta haife ku Allah ya tsine mata albarka dan uwarta. Kai ma idan ka ji a zuciyarka cewa wannan maganar da nayi ban kyauta ba hurmi na bane, ba ma ni bane ni, to Allah ya tsine ma uwarka albarka kai ma. Idan ka ji ban maka daidai ba akan wannan magana, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Matsiya ta munafikai, na rasa me kuke kokarin karantar da mutane akan irin waɗannan hadisan. Tsofaffin banza, tsofaffin wofi, munafikan Allah ta'ala. Ni Allah ya hada ni da ɗaya daga cikin, na rantsa da girman Allah sai dai ko ni ko shi. Matsiya ta munafikai. Wannan shine abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa a cikin bidiyon da saki, wanda da yawa daga cikin malaman izala suka fito suna cewa jininsa ya halatta domin ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, jahili ne, dan nanaye ne da sauran maganganu na cin mutunci makamanta haka. Kafin mu ci gaba, ga wata yar gajeriyar tambaya ga kai da ka saurari wannan bidiyon a daidai wannan lokacin. Shin a daidai ina ne Sadiq Sani Sadiq ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan Allah zaka iya rubuta mana comment section daidai inda Sadiq Sani Sadiq kaji ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba san asalin abin da ya faru ba shine wannan tsohon da kuke kallon hoton shi a jikin screen na wannan bidiyon yana yin wata magana a kodiyoshi wanda ba ita bace ta karo na farko da ya faɗi wannan magana. Ya saba yi, kuma da sauran malaman izala su ma suna yin irin magana wanda suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta, har ma su kama sunan mamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce 'yan wuta ne. Wannan magana tana fusata da yawa daga cikin al'ummar musulmi, ba sa jin daɗin ta, amma 'yan izala a kodayaushe su kuma sun ɗauke ta maganganu ne na ilimi wanda kullum suke yin sa. Wannan dalili yasa al'ummar musulmi suka fusata, har ma Sadiq Sani shi ma ya fito ya ce wannan hadisin da wanda suka rawaito shi da dukkanin abin da ya faɗa dai a cikin bidiyon ya ce Allah ya tsine musu albarka. Wanda 'yan izala da yawa hankalinsu ya tashi, su kuma sai suka ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi